Duniya duk mutumin da aka ce yana da wata nasara a rayuwa baya rasa ƙalubale. Bayan ƙalubalen da sarkin Kano tsohon Sunusi Lami da Sunusi na biyu ya fuskanta na cire shi daga sarauta da aka yi, to ya zaɓi ya zauna a jihar Legas. A wata fitarwa da aka samu daga wata ƙungiyar Yarbawa wato AOKO a koya, sun gargaɗi shi tsohon sarkin akan kada ya kuskure ya mai da jihar Legas gidansa na zama dindindin. Wannan kakkausan gargaɗi na ƙunshe ne cikin wani bidiyo, wani bayani da ƙungiyar Yarbawa ta yi. Tabbata inda ta ce shirin tsohon sarki Kano Sunusi na biyu na dawa Legas, ɗaya daga cikin manyan biranen sarakunan Yarabawa, abu ne da ba zai yi daidai da al'adun ƙabilar Yarabawa ba, kuma abin da suka gada da iyaye da kakanninsu. Har suka ƙara cewa muna gargaɗinka kada ka dawo ka zauna dindindin a jihar Legas a matsayinka na tsohon sarkin Kano. Kana da birane sama da guda 50 da za ka iya zama a arewa, ka koma ka ci gaba da rayuwarka a yankin arewa, don haka ba buƙatar zuwa ka rayu a Legas. A lokacin da aka kori sarkin Oyo, ai bai zaɓa kai shi Sokoto ko Kano domin ya rayu ba, a cewar ƙungiyar ta Yarbawa. To ko me ake tunanin ya jawo haka? Sai suka ƙara da cewa shirin Sunusi na dawa jihar Legas wani yunƙuri ne da zai yi domin ya zo ya ƙalubalanci sarakunan Yarabawa na Legas a masarautunsu na gargajiya, sannan kuma yi amfani da damarsa wajen gina wata masarautar Fulani da za ta ringa kafaɗa da masarautar gargajiya ta Yarabawa. Ƙungiyar ta ce muna sane da cewa zuwan Sunusi jihar Legas zai jawo masoyansa da yawa zuwa Lagos, za su rika zuwa suna kawo masa ziyara a gidansa. Hakan kuma zai samar masa da wata dama ce da zai haɗa kai da ayyukan Fulani da ke yankin kudu maso yamma. Miliyoyin Fulani a jihar za su buƙaci zuwa su rika kawo masa ziyara a gidansa, su mayar da shi wani babban mai faɗa a ji game da harkokin al'adun yankin kudu maso yamma, yanzu ƙungiyar Yarabawa a koya. Tabbas wannan ƙalubale ne sosai, amma fa su tuna cewa Najeriya ake zaune. Constitution ya ba kowane ɗan wata jiha dama ya je rayu a jihar da yake so, matuƙar ya cika ƙa'ida bai kuma saɓa da wani abu da yake na ƙa'ida ba. A gefe ɗaya kuma wasu suna ganin cewa wannan abin da suka faɗa kamar sun gasgata abin da gwamnatin Kano ta faɗa ne na cire shi tsohon sarkin. Amma dai ba mu san ra'ayin ko masu sauraro. Ku yi comment domin mu ƙara junan mu fahimta, ku yi subscribe, ku yi like na bidiyon mu da channel ɗin mu. Mun gode ku kasance tare da mu domin samun sababbin labarai masu ma'ana da ƙayatarwa, kuma za mu iya tattauna da ku don jin ra'ayinku, ku ji namu a ƙarƙashin duk bidiyon da muka saka.